A wannan karon ne 'ya'yan Dr. Isa Ali Fantami suka kai masa ziyara, ministan sadarwa kuma babban malamin addinin Musulunci. Amma idan wannan ne farkon ziyartarka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka kada ka manta ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri kai tsaye YouTube za su sanar da kai, sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da binciko muku sababbin labarai da sababbin abubuwa mu ci gaba da ɗora muku a wannan channel ɗin. Sannan kada ku manta da tura 'yan uwanku irin waɗannan bidiyoyi da sauran waɗansu bidiyoyi wadda suka shafi ilmantarwa, faɗakarwa da duk sauransu wadda za mu na ɗorawa a wannan tashar. Malamin addinin Musulunci wadda 'ya'yan shi guda biyu wadda suka ziyarce shi, wanda ya ji daɗin wannan ziyarta tashi, wanda ya yi musu fatan alkhairi, ya yi musu addu'o'i dangane da ilimi nasu wadda suke yi, wadda yi musu fatan alsa ilimi su yi ilimi mai albarka, sannan kuma wadda zai yi musu amfani kamar da yadda ya yi post ɗin ya yi bayanin sosai a shafinsa na sada zumunta na Facebook, wadda waɗannan 'ya'ya nashi ya faɗi dukkanin sunayensu da dai sauransu. Sannan ya ci gaba da yi musu fatan alkhairi da addu'o'i dangane da karatunsu da kuma jin daɗi da ya yi na ziyartar tashi da suka yi a wannan lokacin. Ya ji daɗin wannan ziyarta wadda 'ya'yan nashi gashi nan za ku gansu kusan kansu ɗaya idan suka tsaya a tsaye. Sannan kuma gaskiya 'ya'yan nashi suna da ilimi sosai. 'Ya'yan nashi akwai Abbas, sannan kuma akwai Aliyu wadda ya rubuta masa Dadi Aliyu. A hakan kuma za ku ga yaran nashi kamar 'yan biyu ne domin kuwa kusan kansu ɗaya a tsaye. A fatan da wannan malami yi wa wannan 'ya'yan nasa, wannan fata ne na gari ga dukkanin wani uba wadda zai iya wa 'ya'yansa irin fatan da ya yi masa, domin ko kowa ina alfahari ɗansa ya sami ilimi. Sannan kuma abun alfahari ne ka fito duniya ka faɗa idan har ɗanka yana da ilimi sosai. Shi ne yasa kowanne uba yake ƙoƙari wajen bai wa ɗansa tarbiyya da ilimi domin ya alfahari da shi, ko da kuwa ba a kafar sada zumunta ba, kuma ko da shi ba malami ba ne. A kowanne guri idan har ɗanka yana da ilimi, kai ma za ka yi gadara, za ka ji daɗin hakan. Da haka kada ku manta da like a wannan bidiyo, sannan kada ku manta da yin subscribe. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Ku kasance da wannan tasha tamu a kowane lokaci domin samun sababbin bidiyoyi namu.